Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkamu da warhaka. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan yadda za ka yi ma mutum miss call guda 1000 ko kuma sama da haka nan a lokaci ɗaya. Misali kamar wannan. Don haka yan uwa ku biyo mu domin ganin yadda za ku yi haka. Yan uwa kada ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku a duk lokacin da muka daura sabon bidiyoyin mu. Domin ka yi ma mutum miss call akalla 1000 zuwa sama, kana da buƙatar ka shiga Play Store ɗinka. Idan ka shiga Play Store za ka yi search wani application mai suna Auto Redial. Gashi na wannan application ɗin mai suna Auto Redial, sai ka shige shi ka install ɗin shi. Bayan ka gama installing ɗin shi sai ka buɗe. Idan ka buɗe zai maka display kamar haka. Gashi nan zai maka display kamar haka nan. To a nan gurin za ka sa number da kake so ka kira, bi ma'ana wanda kake so ka bashi miss calls ɗin da yawa. A nan kuma gashi nan sai ka zaɓi sim card, gashi nan sim 1 ko sim 2 in wayanka mai sim 2 ne. Sannan kuma ga nan inda aka rubuta number of calls, gashi nan kun gani number of calls, kuma gashi nan a nan gurin adadin nambobi, gashi nan kun ga 102. To kun gani a nan gurin ga zaka sa yawan adadin kiran da kake so ka yi. Ƙarshen kiran shine ka gani 2001. Zaka iya sa ko nawa ne kake so ka sa yawan kiran da kake so ka yi mai. To a nan kuma gashi nan inda aka rubuta interval between calls. Ina ka sa interval between calls, wannan na nufin cewa tazaran sakon nawa ne, kuma tazaran minti nawa ne kake so bayan kiran na farko ya shiga na biyun zai ƙara shiga. Gashi nan ka sa 1 second, 2 seconds, 3 seconds, duk da yawan adadin lokacin da kake so bayan kowane kira ya ƙara shiga. To bayan ka gama saita wannan, to ga wani setting nan mai muhimmanci wanda kusan ma ina ganin shine yafi amfani a application din nan gurin, duration of the call including dialing. Yanzu ka gani idan ka kunna shi, to ka ga nan gurin inda aka rubuta minute, yanzu wannan ka gani zaka sa iya adadin, misali kaga idan ka kira shi so daya maybe zai iya daga, to idan ya daga to ga iya lokacin da yana daga, iya lokacin da wayan za ta katse daga wurin shi, sannan kuma ta ƙara da dialing daga nan wurin ka. Haka zaka iya sa seconds, gashi nan 59 second, adadin lokacin da kake so gashi nan 59 second, 14 minutes gashi nan. Ka gani in ma 0 minute ne ka gani seconds din gashi nan iya adadin lokacin da kake so. Misali kaga yanzu kana kiran shi na farko, idan ta shiga sai ya daga, to tana yin second ɗaya kawai za ta katse, sannan kira na biyu ta shiga. Haka za ta ci gaba da ci gaba. Kamar yadda na faɗa a nan inda aka sa phone number, za ka sa number wanda kake so ka kira shi. Misali yanzu ga nan gurin da aka sa alaman contact ɗin nan, sai ka shige shi, gashi nan sai ka accepting, zai nuna maka duk wani contact ɗin da ke wayanka. Gashi nan misali kawai sai ka zaɓi contact. To misali idan ka zaɓi number da kake so ka kira, sai ka danna start ɗin nan bayan ka gama kowane seti. Kana danna start, gashi nan zai ba a yanda ka ganshi nan, kaga wannan ya katse, a gani ya a gani, haka zai ci gaba, har iya adadin yawan sai ba. Yanwa idan wannan bidiyon ya amfane ku kuma kun amfana da shi, dan Allah ku danna mana subscribe domin sanar da ku a lokacin da muka daura sabon bidiyon mu. Ma'assalam.